Allah idan ya shugaba annabi ya shugabana kaunar ka nake ba zan bar ka ba ya shugaba annabi ya shugabana kaunar ka nake ba zan bar ka ba ka saka himma kyautata shiri na aikin in kama basira da ilimin ko su suma al'amura na duka sai to su suma ya shugaba annabi ya shugaba na kaunar ka nake ba zan bar ka ba sa'ali da sabu ba za na bar su ba a sasai da Fadima uwa uba Shakti na ce a gaishe da kai sirkan kofar saduwa na tare da kai baba barhama aikin nan sai da kai ayi lamuni don soyayyar da kai ya shugaba annabi ya shugaba na kaunar ka nake ba zan bar ka ba salamu ala fasihu makoyar zance salamu ala fatihu mabudin dace alamul yakini mai san ka ya dace asadikul amin kake amintacce annabi har yau ban jiyo kamar ka ba a yi ba kuma za a yi shi ba ruhul haƙi kai ne dai a gaba daga an ganka ba za a ga wanin ka ba ya shugaba annabi ya shugaba na kaunar ka nake ba zan bar ka ba yan uwa Muhammadu ne nazari babba a kowane nau'in soyayya na sane gaba ka sallama masa ba da riba ba kar ka manta babu abin da bai maka ba wa'inda aka nufa su ne za su gane annabi bayar da tamka ai haka ne shi ne na sama ne babu kofar aminci sai ta nan ne ya shugaba annabi ya shugaba na kaunar ka nake ba zan bar ka ba tabbas na ce ban san gajiya ba waiwaye ita ma na ce ban san ta ba mafuskanta na ne kawai na sa gaba siratul mustaqimu mujtaba a girgije zuciyar masoya gaba daya burina a cire mana jinyar zuciya shiru da zance ya zamo fuska daya manufar anan shine khairul anbiya ya shugaba annabi ya shugaba na
lamuni gare ni dan nana. Sahibul muqamul a'ala abin yabona, in nuna kishi akan ka wajibi a kaina, sai da so ake samun kauna. Tunanin kaya cike dukkanin kalbina. Ya shugaba annabi, ya shugabana, kaunar ka nake ba zan bar ka ba. Ba rubutu bane balle in rubuta shi, ba zance bane balle in furta shi, ba karatu bane balle in karanta shi. Ya wuce nazarin mu maje al'arshi. Da rai muka amsa kira ba da zuciya ba, shi yasa ban tsoron mutuwa kan ka shugaba. Wallahi ko bayana ta yi ba zan guje ta ba, in dai akan ka ne sai dai in bi ta mai gaba. Ya shugaba annabi, ya shugabana, kaunar ka nake ba zan bar ka ba. Ka je inda Jibril bai taɓa zuwa ba, sauran annabawa ba je da su ba. Rawanin ka ba bayi ne sun ka naɗa ba, abin daga Allah yake sai dai duba. Da aikin mun ka fito kuma muna kira, mu yabe shi mu yi masa tambura. Masu ji su ji daɗi kuma mu sa su lura, su gane ma'aiki shine dai abin kira. Ya shugaba annabi, ya shugabana, kaunar ka nake ba zan bar ka ba. Daga Aliyu ne na umma Hauwa, ni ke gaida kai ina karawa. Annabi dan kai a ƙara ba mu kulawa, himma gare mu a daddada karowa. Hadu tuba nake gunka ya raba, ina da tabbacin ban san komai ba, amma soyayya sila ina daɗa tuba. Ina roƙon in zan yi yabo ya rabba, nufinka ya shige nufina ya zamba ni ke ba, nufinka ya shiga nufina ya zamba ni ke ba.